HBC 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 Ke gabatar muku da yadda za ka sa wa layin wayarka kwaɗo. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da aminci, tabbata gafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautata da zuwa ranar sakamako. Da baya ne bayanin yadda barayi suka canza salo wajen satar waya, ta yanda idan suka saci wayar ka za su cire layin su ta amfani da shi suna saka kuɗi, ƙarshe ka duba ka ga sun kwashe maka akawun. To akwai wani da aka kama wanda a jihar Lagos ne, wanda jaridar Daily Trust ta kawo labarin cewar shi cewa in dai layin ka ya zo hannunsa, to ba abin da zai hana shi ya access da zuwa bankin ka domin ya ciri kuɗi yanda yake so. Ya ce abin da kawai yake hana shi yin haka sai dai idan ka riga ka kulle layin ka, to shi ne fa ba yanda zai. Amma in ba haka ba, suna satar wayar za su cire, ba ma da wayar ka za su yi amfani ba, za su cire layin su sa a ƙaramar waya. Za su yi ta gwada kod na banki, a gwada wannan bankin, a gwada wannan bankin, ana sa kuɗi. Bankin da kake da shi suna ganin kuɗi ya shiga a lokacin, za su ga balance da yake akawun ɗinka. To daga nan kuma lokacin za su yi deciding, su yi ta cire maka kuɗi, suna cirewa kuɗi, sai su tura zuwa wata number ko su tura zuwa ga wai dono, daga nan sai ka je ka yi withdraw na kuɗinka. To don haka a yau nake so nuna mana hanyar da ake bi a kulle layi, ko da an sace maka waya, to ba za a bi zuwa ga akawun ɗinka ba a wawake maka kuɗi. Don haka ga yanda ake yi. Kamar yanda na faɗa a baya, kulle layin ka kawai shi ne hanya wacce za ta hana hackers su yi accessing ɗin bankinka. Don haka ka kulle sim ɗinka domin gudun kada a sace maka kuɗi. Wani sa'in ma ba ɓata za ta yi ba, ajiye ta za ka yi ko gun caji ko hannun wani kafin ka ce mai sai ya yi amfani da layin, ya saka kuɗi a layin ka kuma ya tura zuwa wata number ko wani abu. To amma don haka sai ka kulle. To ya ake kullewa? Idan Android sai da kai, to ga hanyar da za ka yi. Sai ka shiga menu. In ka shiga menu za ka ga icons kamar yadda take fitowa, kowa da irin nasa icons ɗin akan wayarsa. To sai ka yi scroll down, ka yi ƙasa. Me muke so mu gano? So muke mu gano inda aka sa setting. In ka ga setting sai ka shiga. Buɗewar setting ke da wuya, za ka ga ya nuno maka abubuwa ga su nan a jere. Na farko an sa mobile data, duk da ya danganta daga waya zuwa waya. Wata wayar ba mobile data ce a farko ba, wani sa'in dual sim za ka gani a wata wayar. To amma duk ba shi ne abin damuwa ba, ko dai ma menene shi, inda za mu shiga mu wannan aikin iri ɗaya sai ƙasa. Idan ka jawo ƙasa ko wani waje da aka sa security allocation, wasu wayoyin za ka ga security kawai aka sa. Amma wannan an sa security allocation ga alamar kwaɗo nan a farko. To sai ka shiga nan. Idan ka shiga za ka ga ga abubuwan da suke nan: screen lock, password, fingerprint da sauransu. Ya danganta daga waya zuwa waya. To kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon cewa lallai ne ka kulle wayarka. Me yasa mai amfanin kulle waya? Saboda idan ka kulle wayarka, shi ne yanda ana ɗauka kai tsaye, ba za a ga sirrukanka da suke kan wayarka ba, balle har a samu wani information na bankinka a ciki. Dole in an so a yi amfani da wannan wayar, to lallai ne sai an yi flashing ɗinta. To ana yin flashing na waya, to kaga komai na kai ya tafi. Email ne da za ka kake ganin saƙonni ko kake wasu harkokin da su, to duk ba za a gansu ba, ba za a iya accessing ba, saboda mai an yi flashing ɗin waya ɗin da sauran wasu sirrukan naka da suke. Don haka ba za su yi amfani da layin ka ba sai sun yi flashing ko su sa a wata wayar. To idan ka kulle layin ka,
ko da an saka a wata wayar to ba zai aiki ba sai an saka wannan fim din da ka sa. Da haka yanzu abin da za mu yi a wannan bidiyon shine don a nuna al'umma yadda za su kulle layukan su, domin wasu da dama ba su sani ba. Komi bayan abin da ya faru a kaina ya faru, to kafin na kulle nawa sai da na ɗan sha wahala, saboda na yi ne ba a kan ga sanin abin da ake shigarwa ba. Allah ne ya kiyaye ma ban kulle layina gabaki ɗaya ba, don da na yi asararsa har sai na je na yi suwafi. To don haka shine na ga dacewar ya na ga ya dace na nuna mutane domin su ma su kulle layin su, kuma ga hanyar da ake bi a kulle cikin sauƙi. Domin shine amfanin ka yi abu ka sha wahala, domin na baya in za su yi wannan wahalar da ka sha su ba sai sun sha ba. To idan ka jawo ƙasa ga wajen da aka sa sim card lock, a wannan sim card lock ɗin sai ka shiga ka danna, kana shiga iya layukan da suke wayar ka za ka gansu, in layi biyu ne za ka gani, kamar wannan wayar layi biyu ne a kai, akwai Nine Mobile akwai MTN. To da alamu kamar yadda abin ya nuna mana a nan, Nine Mobile ba a kulle yake ba, amma bari mu ga MTN, shi MTN a kulle yake. Me yasa? Saboda ga abin kunnawan nan a ƙashi. To bari mu dawo kan Nine Mobile. Nine Mobile ga shi nan abin kunnawar ba a kunne yake ba. To kafin ka ce za ka yi wannan sai ka ɗauko gidan layinka kowane iri ne, ka tabbata yana hannunka, domin in ba haka ba za ka kulle wayarka da layinka ba za ta buɗu ba sai ka nemo wani fin da ake ce masa PUK, kuma yana jikin bayan layin. To bari mu gwada mu gani, sai mu zo wannan makunnan sai mu ce za mu kunna shi, muna kunna shi. To ba kuma zai nuno maka wani ɗan allo da yake nuna maka cewar yana buƙatar ka sa sim fin, maye sim fin. Wasu lambobi ne da kowane layi yake zuwa da shi, ya danganta daga kamfanin layi zuwa kamfani, kowane kamfani da irin nasa fin ɗin. Ma'ana wannan fin ɗin shine wanda ya zo da shi daga kamfani, ba za ka san da shi ba kuma sai a bayan layinka. Idan ka duba bayan layinka za ka ga an sa sim fin, ka gani sai ka shiga. To shi wannan Nine Mobile sim fin ɗinsa ga su kamar haka, zan shigar a gani. An ga abin da na shigar 0000 guda huɗu. Wannan su ne sim fin na Nine Mobile, wanda kowane layi ka siya da shi yake zuwa, sai ka danna. Okay. To yanzu ka kunna saboda ka sa fin ɗin daidai. To da a ce ba ban sa ba, ban ɗauko layin wayata na gani, ko in gidan layina na ga fin ɗin ba, kamar yadda na faɗa a baya na sha wahala na zata fin ɗina ni zan creating, na yi ta sawa suka ce ina da sauran atam biyu, na ƙara saura ɗaya ina sa sai wayata ta kulle, ba na kusa da gida haka dole na haƙura, kira ba zai shiga ba, ba kai komai da wayar ba, har sai da na dawo gida na je na ɗauko na gani. To ina zuwa na sa sai na saita, na sa fin ɗin, na sa PUK, bayan na sa PUK sannan sai suka nemi na sa sabon fin ɗina tunda ban san na baya ba, sai na sa na ƙara maimaitawa sannan sai na abin nan. To yanzu ga shi mun sa. To amma akwai hatsari, kawai ka bar layinka da wannan fin ɗin da layi yake zuwa da shi. Me yasa? Saboda su ɓarayin ai ƙwararru ne, yawanci sun san irin waɗannan. Don haka suna ɗauka in suka gan shi a kulle sai su fara attempting ɗin sa wannan fin ɗin da layi yake zuwa da shi. Idan an yi rashin dace mutum wannan fin ɗin da layi ya zo da shi ya bar shi a jiki, to kaga sun gama dai sun buɗe. To don haka idan ka saka wannan fin ɗin na kamfani, to sai ka sauko ƙasa, ga shi nan a ƙasa an sa can sim fin, sai ka sauko ka canja wannan fin ɗin. Da 00 ne guda huɗu. To amma yanzu za mu canza, don haka amma kafin ka canza sai don su tabbatar kai ne, sai a ce maka ka saka tsohon fin ɗinka, sai in sa 0000 ga su nan guda huɗu. Idan na saka su sai in yi mai, sai in danna OK, sai waye za ta tabbatar da cewa eh kai ne mai wannan layin, sai su ce to yanzu ka saka fin ɗin da kake so, sai in yi creating ɗin wani sabon fin wanda ba wanda ya san shi. Ga shi nan nasa ina dannawa,
sai su ce ƙara maimaita wannan saboda tabbatar eh kada ka manta da shi, sai in ƙara shigarwa, sai in ƙara shigar, in na shigar da shi sai in ƙara danna ok. To yanzu na canza fin ɗina, layina a kulle yake, yanzu ina kashe wayata in ta kunnu ba za ta shiga ba, sai na saka wannan fin ɗin sannan ta yi haka. Idan na cire layin na sa a wata wayar, kowace irin waya ce, ba za ta yi aiki ba wannan wayar matuƙar da wannan layin har sai an saka wannan fin ɗin. Don haka wannan ita ce hanyar da za ka bi ka kare account ɗinka daga hackers masu hacking ɗin account, domin wanda aka kama kamar yadda na faɗa a baya cewar abin da zai hana yin hacking ɗin bankinka kawai shi ne a ce layinka an kulle shi, ma'ana an shiga wannan sim lock sim card an yi amfani an kulle layin. To wannan ne zai sa ba yanda zai iya dole ya ƙyale maka layinka, ba zai iya amfani da shi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan an ji daɗin wannan bidiyon danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru, yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.